Wallahi jama'a Epson alkhairi ne, Epson legit app ne ba scam ba. Duk wanda ka ga yana yin Epson to yana samun kuɗi a kai. Duk wanda ga yana yin Epson yana samun kuɗi a kai. Aiki za ka yi musu su rinƙa biyan ka, ba wai kuɗi za ka sa ba ko kuma wani abun nan, a'a shi aiki za ka na musu za su na biyan ka, kuma idan ka tara kuɗinka akwai inda za ka je ka juya kuɗinka zuwa dollars sannan ka tura su akan exchanger ka sauke kuɗinka. Kun ga shekaran jiya nan na yi rijista da shi, kun ga profile ɗina, sannan kun ga abin da yanzu na samu, kun ga kuma kuɗina idan na juya su a dala yanzun nan yanda suke. Duk mai so ya min DM zan ba sa link, kuma zan aje link akan profile ɗina, ga mai so zai ɗauka ya rijista. Zan kawo muku bidiyon yadda mutum zai yi rijista daki-daki da kuma yadda za ka rinƙa aiki a kai suna biyan